tabbata ba zai iya sufawa haka. Rabo in yaran tse hasada ba za ta yi aiki wa haka. Gaskiya dokin karfe kowa ya hau ba zai yi nadama wa haka. Duk karfin mulkin mutum kuce da shi bai na Allah wa haka. Ku bar agola da tinkaho ya tabbata ba za ya ci gado ba haka. Shugaba in mugu ne ni gare ba zan yi biyayya wa haka. Ina da tunani na da hankali ba zan shiga tarko ba haka. Ko kura ta rame kada na kaba sa mace raini ba haka. Gari in ba jama'a sarakuna ba sa iya mulki wa haka. Kashin gwiwar kura karnaka ba sa iya wawawa haka. Ku gayawa mai gammo duniya ba zai iya ɗaukawa haka. Maiki in yayi ɗiya cikin wurin ba za ka ga shirwa ba haka. Ga ungula za ta kitso kuma kanta banga da gashi ba haka. Duk na cin kurma wurin fada ba zai tari zaki ba haka. Munafurci dodo mai yi ba za ya ci riba ba haka. Mai ya haɗa bari da gada idan ba sharri ba haka. Me ya samu jiya da rana to ba za ta yi yawo ba haka. Mutum yan wawa ne zauren can gaba zai gane ba haka. Me yasa wai duniya san ba za ta yi tabbas ba haka. Ku sanarwa mai zurfe ba za ta iya sassafa dutse ba haka. Aikin guguwa ta ɗaukara da karmami ta gaba haka. Dan ba ta shiga rumbu ba ta cici kusa dan mandawa ba haka. Yaya ina da uba na takama ba zan yi gadara ba haka. Abokan a hannun kuka hakan nake gani bai dacewa haka. A kun san ɗan Hausa ba za ya yi kama da bagwarewa haka. Wa ya ce muku wai sata gidan barawa baran cecewa haka. Me yasa wai jama'a ba su fahimci ikon Allah wa haka. Kun san ɗan damusa ba za ya jura kallon rainiwa haka. A kun kuturu kun san gare ba za a rasa jawabi ba haka. Na san dai cewa matsoraci ba zai iya yaƙi ba haka. Kun san rariya dai ruwa ba ta iya ɗiba ba haka. Hakanan ranar wanka ba za a ringa ɓoyen cibi ba haka. Ku cewa mai yanka ya akai wukar bai wasa ba haka. Jan kare da bakin baki ku bincika ba zai rasa cizo ba haka. Ajali in ya zo shi kun san mutum ba zai iya dojin ba haka. Ku ce babba da jaka ya zazzage jakar samu duduwa haka. Dan in bai juye ba za mu san abin da ya kumshewa haka. Haka kar mu sakankance ya kai mu lahira ba mu shiryawa haka. Ka kausar lafazi shi ka maganin arnan gawa haka. Kuma duk daɗin goda ba za a rangaɗawa asarawa haka. Mai uwa gindin murhu ba ta bari ya kwana da yunwa ba haka. Daga duhu na san karinsa dai ba zai rasa harbi ba haka. Kun san ɗan wake ba za a iya cinsa da mashi ba haka. Kuma duk mai bakin ciki ba zai ki dawwama a larura ba haka. Tuwon girma an ce miyarsa dai ba ta rasa nama ba haka. Mai dokar bacci ya gyangyaɗi ba ka fasawa haka. Ku cewa na dakila hannunsa dai ba zai iya boxing ba haka. Kayan amala dai jaki ba zai iya ɗauka ba haka. Butumi na san duk tsanani ba zai iya duka ba haka. Haka in rana ta fito hannu ba zai wuya tarbewa haka. Ba a shuka dima ba a durƙusa a ɗauki kabewa ba haka. Ina da gidana ni ba za na je na kwana a daji ba haka. Mai ramin keta gina shi ɗan kaɗan ba ƙato ba haka. Dan wataran ka kuskure ba ka ƙi ka auka ba haka. Sauro da dakon giwa hankali ba zai iya ɗauka ba haka. Kuma mai saurin kuka kuce da shi ba zai iya shaɗi ba haka.
da gani na san cewa tuwon ƙasa ba zai kashe yunwa ba. Haka ku gayawa mai sara kan ya sara gare ya dudduba. Haka don ya tabbata dai cewa bakin gatarin bai caɓewa. Haka idan ko ya caɓe ko ya buga ba zai wuya hudawa. Haka na san dai kuturu da kodago ba zai iya jifawa. Haka ashe asalin shayi daga ruwa ba zai wuya canzawa. Haka banga abin gaba ga wanda ya zama mai wakawa. Haka ku dubo al'amarin ba ni suke wakiyayyawa. Haka suna kin shayi ne don ba su isa su furtawa. Haka sai suka fake da ni wani abin da nake yi duwa. Haka yan maye ya manta uwar ya ba zai wuta manta ba. Na je na dawo. Haka ga yawa aduwai na karya suke su ganni su bajani. Sannu farin duba annabi na je raudar ka jazaba ta kama ni annabi. Sannu farin duba annabi na je raudar ka jazaba ta kama ni annabi. Sannu farin duba annabi na je raudar ka jazaba ta kama ni annabi. Dukan al'amura ne da Ubangiji na ka farawa. Shi ne mai kyauta kuma kyautarsa baya zobewa. Kara min haske a baituka ka gara min cewa. In tsaro waka ta tafiyar da na yi ba kaucewa. Na je na dawo na ziyarci Rasulallah ya abin ya burge ni annabi. Sannu farin duba annabi na je raudar ka jazaba ta kama ni annabi. Allah salla ala Mustafa habibi zabanka wanda da haskensa kaskaka ka ga wata zatinka. Haka alayan manzo ka sako sahabbai tsarkaka. Haka sahar su baye da agare suka gama shaidarka. Masu halin girma a kowa kushe su a radini ba shi bani annabi. Sannu farin duba annabi na je raudar ka jazaba ta kama ni annabi. Bayan sallama da gaisuwa yabo bai kare ba. Ba a ci rubuyota naga har a yau ba ta gogewa. Haka min abuwa biya duka gida ba zai rasa kofa ba. Haka shewa abul fatahi nake nufiyin ba ku fahimta ba. Lallai na zabo gaban manzan Allah abul futuhi shi ya nuna ni annabi. Sannu farin duba annabi na je raudar ka jazaba ta kama ni annabi. Kowa ya jamu ya bincika da sauran labarai. Haka tafiya ce ne wace ta kunshe dukkan alkhairai. Haka ziyarar manzona Mahamudu mai tarin sirrai. Haka mai hadarin shirya shugaba maciyar tantirai. Dole na mata ke dan kai ne ka zamo mana ƙarshen manzanni annabi. Sannu farin duba annabi na je raudar ka jazaba ta kama ni annabi. Madina da na sauka na ji bana tare da zaukina. Gani gaban manzo na ji bana tare da shaukina. Haka dan tarin dauda da zunuban da ke bisa kayina. Haka sai na kama kiran abar futu idan ya yi belina. Tuni haske ya jawo sai na ji nan take jazaba ta kama ni annabi. Sannu farin duba annabi na je raudar ka jazaba ta kama ni annabi. Sai dai gaisuwa ga shugaba na jaddada niyata. Na tabbata ya amsa take sai na mika bukatata. Haka
ina ta faɗa cewa annabi ka karɓi ziyarata haka na ce ba dan ni ba don aburbutu ya duba ta take na hau kyarma ina manzan Allah ka rufe ni ka saya ni annabi sannu farin duba annabi na je raudar ka jazaba ta kama ni annabi wannan na nunan aburbutu shi ne kofar shi haka duk mai so ya shiga dole ne ya kama wasila shi haka ya masa fadanci sai a burbutu ya miƙa shi haka dan ba a bincike ga wanda duk ya zo ta dalilin shi ni dai kai na so dantin asali dama a burbutu ya kai ka dafa ni annabi sannu farin duba annabi na je raudar ka jazaba ta kama ni annabi sai famar kuka nake ta yi ba duk na mauce duk na gigice zuciya tana ta sakar zance haka tana ta rayan cewa yanzu annabi ne nan kwance haka sai cewa nake da halamarin makalamance kai kai kira na zo sabar sutura manzo ka suturce ni annabi sannu farin duba annabi na je raudar ka jazaba ta kama ni annabi mai gadin raudar ya ce da ni alƙibla zan duba na ce na san ƙiblar ka dakata ma aiki zan duba haka ya ce mini Nijeri in kai hakan ga san bai dacewa haka ni kuma in juya wa shugaba ba zan iya wannan ba da ya kai ya kawo sai na ga askar ɗin yana da duba ni annabi sannu farin duba annabi na je raudar ka jazaba ta kama ni annabi kabari na rasulallah abubakar yake ta makwabtar shi haka sannan sayyidina umar ga abubakari gashi haka sayyidina usman baki nan aka binne shi haka na nemi imam ali a shaira yayi shahadar shi kun ga komandoji zama da rasulallah ya musu amfani annabi sannu farin duba annabi na je raudar ka jazaba ta kama ni annabi da dai ya gana na ce balaraban ga ya ce zo zauna haka da zauna gaban manzo na dangawa rasuli kirari na haka ina masa baitoci da sallama gare shi uban nana haka balaraban ya kirayi yan uwansa wai su yi dubi na har na yi mamakin ya akai so kasancewa Najeriya anan aka fidda ni annabi sannu farin duba annabi na je raudar ka jazaba ta kama ni annabi a gidan manzan Allah na Fatima na ga ɗakinta haka na je baki a zara don ziyartar raudarta haka na yi ziyara gun Imam Hassan adan ɗane gunta haka kana na yi maka ga tsaye da Khadijatu umminta shalilan manzo da na yi ziyarar ku abin yara tsani annabi sannu farin duba annabi na je raudar ka jazaba ta kama ni annabi a gidan manzan Allah inda wahayi yake rika saukowa akwai babu jibril ta inda jibril yake zauwa kai har ma na gano majalisar rasul ta zartarwa karshe har ɗakin da annabi yake rika ganawa na dai sha kallo idan manzan Allah tsarinsa ya koda ni annabi sannu farin duba annabi na je raudar ka jazaba ta kama ni annabi ina masu faɗa cewa gida ba a shige shi ta ƙofawa mutum in
in ya haura ba su kiransa ɓarawo ba haka, kuma koda an haura na waje dai ba zai gana ƙuriya ba haka, wanda bai gana ƙuriya ba za a tambaye labari ba. Ni ma na gano da na fita kofar shak abul futuhi sai aka karbe ni. Annabi sannu farin duba, annabi na je raudar ka, jazaba ta kama ni. Annabi akwai babul fatihi na shige ta wuce kirgawa, har ashabu sufa na gabun zaman su na hutawa haka, gausi barhama idan ya je shi nan ya kafa kawa haka, dangon ya zamto annabi yake fuskantowa. Ni na sha zafo ina yi ziyara ta shauki ya dumama ni. Annabi sannu farin duba, annabi na je raudar ka, jazaba ta kama ni. Annabi gaba daya mi ladabi mu durkusa mu gaida rasulullah. Annabi kai ne dai ta shugaban ababullah haka, komai kaya mana mu dole ne mu ce maka madalla haka. Nabiyar rahmati khairul bariyati sallallah, sannu farin duba gwanka nake maula cewa zuljalali ya yafe ni. Annabi sannu farin duba, annabi na je raudar ka, jazaba ta kama ni. Annabi na je har Uhudu shuhada na yi ziyarar su haka, na kare dago hannu na jinjina wa Hamza kwamandan su haka, in sun yi rawar duba a Uhudu suka yi shahadar su haka. Na ga suna da yawa akalla 70 a kiyasin so, sannan mazan fama sahaban manzo na kaunar kuke da kama ni. Annabi sannu farin duba, annabi na je raudar ka, jazaba ta kama ni. Annabi akwai jabalin rumat na gani anan aka fafata, har na hau dutsen inda sahabai suka kwakwanta haka, sanda suka yi kwanto suna nufin su farwa makafirta haka. Ku duba cikin sira ku ga abin da Rabbi ya hukunta. Ni ma na dubo abin da aka yi wa ashabu kuka ya sani. Annabi sannu farin duba, annabi na je raudar ka, jazaba ta kama ni. Annabi Madina akwai daɗi, Rabbi ya je musu shabaki haka, sannan ku Madinawa a gare ku na ga da baki haka, yara har manya kowa gane mu sai famar doki haka. Madina to ummul qura, Rabbi ne ya kyautata tsarinki, na ga gidan haske a tsantsar kyawunki. Madina sai da ya ruɗa ni. Annabi sannu farin duba, annabi na je raudar ka, jazaba ta kama ni. Annabi an haifo manzo cikin Maka amma aka fidda shi haka, dan ya sha wahala ga min kire sai na ta yi marƙyashi haka. Sai Allahu ya ce ya je Madina na da buƙatar shi haka, su kwa Madinawa suka tare sai na ta karimin shi. Kun ya halin girma abinda kuka yi an sa harun shi ya tsumama ni. Annabi sannu farin duba, annabi na je raudar ka, jazaba ta kama ni. Annabi sita masajid ma na je na yi ziyarar su haka, har ma na tambaya domin na san tarihin su haka. Akwai wasu sahabai na rasul su ne tushen su haka, yar manzan Allah na Fadima na jerin su. Masjidil Fathi inda kwa suran nan ta fatahi ta sauka a Qur'ani. Annabi sannu farin duba, annabi na je raudar ka, jazaba ta kama ni. Annabi Masjidil Quba inda shugaba ya yi zangon shi haka, har ma na yi sallah
ziyarar shi haka idan na ji falalar da rasuluna ya faɗa kan shi haka duk rana ta alhamis a ciki mutum ya yi sallar shi zai samu ladan wanda ya yi aikin umara abin ya zuke ni annabi sannu karin duba annabi na je raudar ka jazaba ta kama ni annabi kairan da aka ce za mu bar madina sai na ji na damu haka ina cike da shauƙin bai rasul sidi imamunmu haka na je na gaban manzo na ce rasul dubu maraicinmu haka kwanakin mu takwas cikin madina sai aka kwashe mu jikina ya haske da ruwa na garin manzo a madina shi ya wanke ni annabi sannu farin duba annabi na je raudar ka jazaba ta kama ni annabi sanda muka taso a Zulhulaifa mun aje zangonmu haka domin ya zamto Zulhulaifa ne miƙacinmu haka nan muka ɗauniyar umara gaba ɗaya dukanmu haka duk mun ɗau harami har maka muna talbiyar mu da na hango ka'aba na je gani gata kwarjinin ta ya make ni annabi sannu farin duba annabi na je raudar ka jazaba ta kama ni annabi kai ashe ita dai kyauta tukwici ka banta ka inganta godiya ta musamman a yanzu dole na miƙa ta haka ga sayyidina shin sanadi ya zam a ziyarata haka shi ne ya yi hidima tafiya na sauke farillata na je na dawo na shukuran lillah sarkin da ya raya ni annabi sannu farin duba annabi na je raudar ka jazaba ta kama ni annabi sannu farin duba annabi na je raudar ka jazaba ta kama ni annabi sannu farin duba